yanzu waɗannan abubuwan da turawa suka gano fa kawai transformation ne na waɗannan scientific methods din. Misali yanzu idan barayi suka shigo gidanka sai ka je, amma waɗannan abubuwan fa a ƙasashenmu they need to work. Na fata an gane. Za ka je 'yan sanda sai su ce da ina kake ganin barayin suka taba, sai a ce ya shafa kan talbijin din nan shikenan. Sai a kawo wani device, wata 'yan na'ura, sai a haska mata daidai inda ake zaton ya taba. Shikenan sai a je a sa akan computer network na kasar gaba daya. Idan har ya taba yin passport ko national ID card ko wani abu da aka taba dangwala yatsan shi, kawai sai ta fitar sai a ce wane ne. Sannan idan GPRS na kasar yana aiki, yana tare da wata na'ura wadda take da GPRS, in aka kunna aka sa mata wasu bayanai sai ta nuna strategically yanzu yana daidai wuri kaza. Amma wannan ba zai yi ba sai an daina sace kudin kasar ku. Kullun shekara ana fitar da budget na duk yin waɗannan abubuwa, domin this is part of the globalization. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da zai sa ƙasar ku ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen duniya na yau. Shi yasa a Saudi Arabia da ɓarawo ya yi sata, wani lokacin kawai za ka ji an ce maka zauna, kafin 'yan mintuna kawai za ka ji an ce an kamo shi. Shikenan duk inda ya tafi kawai yanzu nan za su yi sanarwa, shikenan sai a sa gate, da an zo kawai an duba shikenan. Kai wani lokacin yanzu fasaha ta kai fa, barawan da kuka hada ido da shi akwai na'urar da za a sa kai ka je ka kalli na'urar, in ka kalli na'urar sai na'urar ta retrieving, sai ta kwaso duk wani wanda ka taba gani a duniya, sai a ce maka duba waye, sai ta nuna maka hotunan waye, saboda a cikin idanka akwai memory na duk abin da ka taba gani har ka mutu. Duk wannan fasaha akwai ta, amma ba sa aiki a Najeriya, ba sa aiki. Duk wannan hayaniya da za a ce custom wane ne, sai a ce dangwala nan duk ƙaryar banza ne. Sai ka duba ba wuta ma tukuna, sannan ina network din, suna da network ne? We don't have a greater network a ƙasar. Babu wata network, babu wata haɗakar na'urorin fasaha na Najeriya kap, babu. Amma ko wata uku da ya wuce an yi launching satellite, amma duk ane ne don a ci kuɗinmu kawai. Ya za a ce ƙaramar ƙasa irin Nijar nan tana da ire-iren waɗannan abubuwan kuma suna aiki? Ghana suna da waɗannan abubuwan suna aiki. Me yasa mu nan abun ba zai aiki ba? Ina fata an gane. Waɗannan abubuwa ne na fasaha, tuni su larabawa suna da su. Waɗannan abubuwan ne aka juya yanzu suka shiga cikin na'urori. So kuma ba wai wasu abubuwa ba ne fa waɗanda za ka ga cewa a'a kawai ƙasar ta riga ta mutu ne kawai. Wani sai ga cewa dan menene za a yi budget abin miliyan 100 ne, sai a sa biliyan 1. To da sai a cire miliyan 100 din sai ce a duka zai kwashe ta gaba ɗaya, shi bai so a yi ne kawai. Shi yasa sai lokacin da aka zaɓi shugabannin da suka dace da ƙasar, sannan ɗan ƙasar zai ji daɗi. Ina fata an gane. Amma waɗannan abubuwan ba sa aiki a nan ko kaɗan, ba sa aiki. Amma an ka tafi ƙasashe ga sanan irin nan Nijar, nan ƙasar Cote d'Ivoire, nan ƙasar Ghana, sai ga duk waɗannan abubuwan suna aiki. Nan Cotonou in ka shiga sai ga duk waɗannan abubuwan suna aiki. Amma nan shikenan komi namu kawai shikenan ya lalace, kuma kullum a fito a tawo mutane ƙarya, a tawo mutane ƙarya. Ina fata an gane. Don haka sai an samu mutanen da jagoranci suke so su yi na gaske, leadership suke so su yi, ba wai rulers ba kawai waɗanda so suke su yi mulki kawai saboda su samu wani abu out of wannan ainihin mulkin ba, waɗanda za su zama suna son su gyara ƙasa ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.